wannan wani irin rayuwa ne haka? Kai ku tsaya da Allah, ku tsaya da Allah. Kuna ji na? Wai waye ku tsari kankanan nan? Ban gane ba. Waye gutsiri kankanan nan gashi nan kankana na ajiye shi a daki waye gutsira? Wani mai tsawo ana ba haka ne. Yasa an tsane ne wai. Ko mai ta ce ni ne? Ko ta ce ni ne? Kwantar da hankalinka ina zuwa mu ga bakin ka. Ko ya ce ni? An tsane ne a rayuwa. Ba kai ka gutsira ba. Bari mu gani. Sai ne kai ka gutsira kankanan nan. Ba ni ba ne. Sai ne kai ka sha kankanan nan. Ni ba ban san irin wannan abu ba ta irin wannan abu. Ko ya ce ni? Shikenan sai An ne. faɗi ne ba rayuwa. Shikenan. Dama dalilin da yasa na zo maganin bera na saka a kankanan na ajiye ma bera sai na zo na ga mutum ya gutsira. Ba gane ba. Me kace? Me kace? Na ce maganin bera na sa a kankanan. Dan Allah ya yi awala ake yi wuce ya wuce. Awan ba kai ka sha kankana ba sele. Awala ake yi Sele waye sha kankanan ba kai ka sha ba sele. Ba kai ka sha ba. Sele ba kai ka sha kankana ba. Tunda ba kai ka sha kankana ba sele. Sele ba kai ka sha kankana ba. Sele ba kai ka sha kankana ba. Kai ka sha kankanan ne sele? To ya ce ba shi ya sha kankana ba kai bane. Ya ake tare da awala ake yi da ke fuski sani. Waye sha kankanan sele? Wayo ciki da ya fara cin ciwon ciki. Sele waye sha kankana? Ni dai ba ni da shaka kada ba. To shi kenan sake ni sele in tafi. Sele ka sake ni.